ka saka fikira da tunani a wajen gudanar da shi to tabbas sai an yi nasara. Haka ne, kuma sannan ya can jagorance shi zuwa wajen iyayena domin ya gaishe su ya kuma nemi izinin zuwa wajena domin yadda al'adar Bahaushe take kin sani. Kai kawata, lallai lissafinmu ya tafi daidai kamar yadda muka tsara. Kwarai kuwa. Kuma kamar akwai karancin wahala ba kamar yadda muka yi tunani ba. Kwarai kuwa, kuma wallahi ba zan iya misalta miki tsananin farin cikin da nake ciki ba. Ai farin ciki kam tukunna ma. Zancen yana da rudani in ka bi sannu za ka je ni mai nema. Kai Amar. Yes, Dad. To, yanzu ka shigo gida na farko babu sallama. Muna zaune tare da ni da uwarka muna zaune ka zo ka wuce ka toshe ido da windscreen. Ko gaisuwa ko sallama babu. Me yake damun ka ne? I'm sorry, Daddy. Ba haka bane. Kawai dai na dawo gidan ne a gaje. So ina son dan watsa ruwa sai na yi bacci. Ye? Yanzu kai wani irin yaro ne? Kana da hankali kuwa? Mahaifinka yana ma magana, amma kana tsaya inda kake kai na bashi amsa. Wannan shine tarbiyyar da aka yi maka ko? Waye menene ne matar gidan ga menene ne ita ce ne ko ba ita ce ba koma dai menene wata rana sai an gane ranar da sirka za a ato ne ranar idanu gaskiya kwashi ba shi tsugunne. A karo na biyu, Faruk ya ƙara amincewa da ni a matsayin masoyiyar shi. To amma menene makomar soyayyar mu kenan? A halin yanzu bana jin zan iya rabuwa da Faruk bayan na ƙara samun damar kasancewa da shi a karo na biyu. Menene mafita a cikin wannan al'amarin kenan? Kuma dukkan wannan abin ya faru ne sakamakon nesa da mijina ya yi da ni. Waye menene ne matar gidan ga menene ne ita ce ne ko ba ita ce ba koma dai menene wata rana. I'm sorry, Daddy. Wallahi ban sanya aka haka ta faru ba. Ranar idanuwa du an tsoni. Amma kuma dai menene? I'll take full responsibility of it. Kuma na maka alƙawari hakan ba zai ƙara faruwa ba. Kullum aikinka kenan da an yi magana ka ce sorry. Baka da wani shashanci da ya wuce wannan maganar. Sai ka je kai ƙaryar ka kai shashancinka. Amma da an zo maka fada sai ka buɗe baki ka ce wa mutane sorry. Kai ne ma dai Alhaji. Ai ba laifin kowa bane. Kai ma kai ne. Ai in ni ce. Tuni zan zara hannuna daga kanka. Wallahi tallahi in bar wa duniya in yaso za ta koya ma hankali. Haba momi. Na gaya muku na muku alƙawari ba zan ƙara ba. Kuma wallahi da gaske nake. I mean it. You mean it. Yeah. You mean it. You mean it. To bari ka jin gaya maka. Na bakin mahaifiyar taka ne. Na kusa cire hannuna akan duk wasu shashanci da kake yi. Saboda idan baka sani ba ka sani. Wannan halayen naka suna nema su jefa political career dina a stake. Momi. Momi wa? Momi ce ta ake ka je ka aikata abin da kake yi? Ko ni na sa ka? Haka ake rayuwa? Kai kullum sai an ma faɗa, amma taurin kai baka jin faɗan da ake ma, ba za ka daina abin da kake yi ba.
in kaga za ka gyara ka gyara, in ba za ka gyara ba ka ci gaba da abin da kake ka ɗora hanyar so. To ya kamata ka sani, wallahi ina jin tsoron ranar da za ta zo in cire hannuna akan duk wasu